Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da shigowa wannan channel ta Mesuna Suleiman Tech. Idan wannan farkon da kwana channel din, karan da mu subscribe karan da alamar karawa ka zabu all. Ta yadda zaran mu dora sabon video za ka gani kuma ka amfana insha Allah. A wannan video nan yi magana akan Memefi. Domin yanzu Memefi saura kwana Memefi biwa ya kare. To, abu na farko da zan fara duba cikin Memefi shine. Idan muka zo abin da ya kamata mu fara dubawa guda daya na farko wannan gurin da aka sa airdrop a shinan ne masa aro muka danna airdrop to waɗannan sune abubuwan ga sun suka ce mining ends in 2 days mining zai kare nan da kwana biyu suka ce you have completed all the criteria gaba daya ka gama dukkanin wani abu da ake so a kai na airdrop ma'ana duk wani abu da Memefi suka bukata na riga na yi na farko gashi wannan nai at least 150 coins shine a sama na biyu kuma nai premium na uku kuma nai ton transaction na daily na daily checking na hudu kuma nai nasa star kwaya shida nai transaction na star na biyar na taba yin participating a cikin wannan giveaway din da ake na karshe kuma shine gashi nan nai nasi tax sama da guda 10 to wannan abubuwan yadda ake yin su shine a nan gurin abu ɗaya ne zan ke cewa ko biyu zuwa uku zai bai mutane wahala shine na farko dai premium wanda ake da 1 ton ko kuma star guda 500 na biyu kuma shine ton transaction 0.2 ton suke bukata na uku kuma star at least idan kana da star ko kwaya shi da shi za ta yi maka to yawanci dai gaskiya mutanen mu da nan gurin yawanci za su yi za samu iya wannan daga wannan sai wannan sai wannan to at least wannan guda ukun ya zama na ce already mutun yayi tunda wannan na kudi ne ba dole sai mutun yayi babban bi mutun shawara akan yi amma dai in kai insha Allah za ka samu rabo to ni already kun ga na riga na yi komai sai mu koma baya abin da kamata mu duba a baya shine yadda ake participating a cikin wannan giveaway din shine wannan abin ashi mu shiga wannan wurin da ake sa irgan nan na farko kenan idan muka tabbatar mun samu ticket a gurin spin da ake samu wannan ticket din idan ake samu wannan ticket din a gurin spin ne sai mutum ya spin sannan zai samu wannan ticket din na give away da suke badawa sai na gaba bari mu gani ina ɗan yin sace sakamakon rashin network yau mun gani to sai na biyu abinda zamu duba shine mu tabbatar mun yi connecting wallet na OKX wannan kenan in muka danna zamu ga cewa za su ba mu reward miliyan 25 idan mutum ya yi kun ga shi ma already na riga na yi shi gashi na yi connected suka ce your OKX wallet is now connected you have an 25 million coins suka ce return to game mun gani already mun riga mun yi to idan mutum zai creating ta OKX channel ta OKX wallet abin da zai kawai ba sai ya je wurin OKX wallet ya je ya create new ba kawai zo gurin wallet din nan da aka sa wallet sai mutum ya danna shi idan mutum ya danna ga wani guri nan an sa setting sai ga danna setting to kun gani sai mutum ya kofa wannan abin nasa clip to already kun gani sai mutum idan nan gurin wannan kofi din sai ku kofe su kun gani already ka daka kofa sai ka ji okay so dinka ka danna I already have one sai ka sa wannan secret code din guda 12 shine abin da ake bukatar mutum ne kuma kenan mutum ya connect wallet sai abu na gaba wanda ya kamata a ce mu kare yi ko kuma mu ce mu duba akai shine mu tabbata da cewa at least sama da 10 wannan tax din wannan da aka sa an din nan mun ji mun cinye tax sama da 10 kamar kallon bidiyo din nan wannan bidiyo da ake zaman a ce mutum da ya fi kamar guda 10 wannan tax din sai kuma kon network ba ke sosai mun ga su a ce dai mutum yi tax kamar guda 10
idan wancan sun maka wahala to sai ka zo nan gurin gashi wannan gurin da na zagaye watch YouTube videos sai mu danna shi ga bidiyo yana da yawa wanda zamu je bane to mai kyau kun gani ga bidiyos nan da yawa to abin da zamu yi shine idan muna so mu samu code na bidiyo idan muka danna kamar bidiyo guda daya idan muka danna shi zai shiga da mu sai mu je YouTube kun gani abin da zamu yi idan muka je YouTube kun ga already na riga danna mun tafi YouTube to ba sai ka jira wani ya kama code ko kuma ka tsaya wani ya turo maka code ko ka tambaye mutane code ba idan ka je cikin YouTube din kana duba gurin comment section zaka ga mutane suna aje code din a gurin comment ba sai ka sha wahala kana ka je kana nema ba bari mu gani ga mutiya kun gani a daidai wannan gurin da aka sa comment din nan mutum nan zai danna kun ga yanzu babu shi wani in ka danna nan gurin za ka gani wani kuma sai ka danna wajen comment din ka shiga cikin comment din mutanen sannan za ka gani code din ba sai ka sha wahala ba sai ka zo ka paste din sa nan ba wani wahala a gurin ko mutum ya tsaya wani yana bata kan shi lokaci to gaskiya wannan shine dai abin da ya kamata a ce mu tsaya mu ƙara duba sai mu je magana listin idan muka je cikin committee din su da zo da misalin a karfe 8 da minti 12 ko awa 1 ba kai ba suka ce gashi nan suka yi wannan magana a fire wall of road collect 300 million for top campaign suka ce timer on road hire green now less than 48 hours ending Wednesday 3 killer campaign are selected find them in the app so wannan wani abu ne suka shigo da shi wani sabon tsari amma dai already gashi nan sun mana wani akan cewa 48 hours ending on Wednesday nan da gobe talata jibi laraba zai kare saboda haka mu tabbatar da cewa mun yi abubuwa da wanda ya kamata a cikin Memefi Allah ya ba mu sa'a